Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mai albarka mai suna Medtop TV. Kamar yadda kuke gani, wannan mun zo darasinmu na biyu a arziki a tafin hannunka. Kamar yadda kuke gani a nan a baya dama mun ce muku za mu nuna muku yadda idan mutum ya yi KYC bayan mutum ya uploading documents nashi ya abin zai kasance. Misali idan mutum ya ɗauki takardun da ba daidai ba, ko kuma ce abin ID card nashi bai yi clear ba ko hoton shi bai yi clear ba, ya abin zai zama mushi. To kamar da muke gani gashi wannan sabon account ne, a riga an yi payment a yanzu haka. Abin da sa bara mu yi payment din a public kuma ce a online haka kowa yana gani ba, for security purpose na ATM da wasu abubuwa. Yanzu haka mun riga mun yi payment, amma me suka ce your personal verification is being manually verified. This may take up to 48 hours. Your account is not verified. To bari mu bude shi mu gani. Za mu taba wajen digo janna zai kama. Please note gashi nan yanda ya kama na a wancan a baya mun ga wannan wajen, to sai mu ce proceed. To kun ga ana an ce mana welcome back. We're going to make payment to continue where you left off with your KYC verification. So we click on continue. Kamar da kuke gani ya ce mana verification pending. A yayin da kai registration kaga ya kama ka verification pending, to a waje biyu akwai matsala. Ko ya zama ID card naka bai yi clear ba, ko kuma hotonka bai yi clear ba. Ba su taba verify naka ba. Payment naka yana wajen su. Ba wai kudin ka da tafiya iska ba, to za ka jira lokacin da za su yi rejecting. Within 2 to 3 hours za su yi rejecting. In suka yi rejecting, sai ka koma baya, zai mai da kai baya, sai ka sake upload, ka samu ID card naka mai kyau, sai ka yi uploading. Let's say as for example kana amfani da national ID card, da shi ne abin da mafi yawa mutane mu suke amfani da shi a nan Najeriya, kuma shi temporary ne. Sai ka samu hotonka daidan passport wanda zai iya replacing wajen hotonka na kan national ID card, sai ka ajiye wajen. Sai ka ɗauka hoto mai kyau clear yadda za a yi a gane sunanka da komai naka abin da ke rubuce a kan wani ID card. Sai ka ɗauka hoton shi, sai ka yi uploading. Bayan ka yi uploading, sai ka sake ɗaukan shi wannan hoton a gefe haka. In zai yiwu kuma za su haɗa ka da camera na wayanka direct, sai ka yi selfie na kanka a waje mai kyau, background inda ba irin abubuwa haka, daidai hotonka ne kawai iyakai ne. Sai ka sake uploading. In Allah ya da su ce maka congratulations, that means wannan shi verification din yayi. To idan verification din yayi, ya za ka yi ka gane? Bari mu yi koma baya, mu uploading zuwa cikin wani account da yake da wannan verification din is clear. Kamar yadda kuke gani gashi wannan account din is verified. Gashi ne kuma ga your personal verification was approved. To wannan shine account din an verify nashi. Akwai link da zamu bari a kasa na Telegram, za a iya shiga, za a samu link na shi wannan registration. In kuma direct ka riga ka shiga, akwai inda na nuna muku a wancan video, za ku rubuta toolset, shine referral wannan naku kenan, referral username naku da za ku yi amfani da shi. In kuma mutum yana da tambaya, zai iya yin tambaya a cikin shi wannan Telegram group din. Insha Allah admin zai ba shi amsar tambayansa. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗin, da Allah muna roƙo a danna mana subscribe, sannan a danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.